بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Kadara man badwa musau kajeda. Ya Allah, kadara man badwa musau kajeda. Allah kana da sunan magagina sarki maras tafida. Sarkin da yayi basashe sannan yayi kasashe a ciki har da Uganda. Ya Allah, kakadar aman badwa musau kajeda. Allah, kakadar aman badwa musau kajeda. Allah, kayo salati ga Said Sadati mai lakabi Mahamuda. Allah kayo salati ga Said Sadati mai lakabi Mahamuda. Kaza sabai sune ka sanya dubai na kabirai saranda. Alaya kaza sabai sune ka sanya dubai na kabirai saranda. Sananda da ko aliyai
dada kana shari bai ji ko kin mahamuda Allah ka kaddara mana badwa musauka jadda Jina kaza kai kere jina a cikin wannan kasida Allah ubangiji na kaza kai kere jina a cikin wannan kasida Taimakanni zara dan bayani akan birnin Jedda Mana waga tafiyata da doka da wainiyarta from Kano to Jedda Tafiyata da doka da wainiyarta from Kano to Jedda Allah ka kaddara mana badwa mu sauka Jedda Ata kaice aranar tafiyata Naje nugun uwata nace zan tafi Jedda Ina ce ke gafarce ni ki addu'a gare ni dan girman Mahamuda Anamma ibiyata taya du'a gare ni ya taya du'a da kanta hawaye har ta zubda Anamma ibiyata taya du'a da kanta hawaye har ta zubda Sannan naje ga yan uwana muka yi sallama da juna domin zan tafi Jedda Sannan nazo ga abokaina muka yi sallama da juna domin zan tafi Jedda Sanan nazo gidana na iske iyali na karamar tana na shida Sanan nazo gidana na iske iyali na karamar tana kasida Sainace albashirin ki yau dai an gama aikin passport zan tafi Jedda Susa suke da wasa suka gani na nisa kaya na taloda Suja suke da wasa suke yi Usan dauki da wasa sai suka gana nisa saya na taloda Da suka gana dauki jaka
sai soka fashe da kuka soka reke mai kasida nace kukan me kuke yi amma towa ce zanyi ko annan Allah bunda kukan me kuke yi amma towa ce zanyi ko annan Allah bunda takai ce na tsaya na rarashe su daga daga na bar su hawaye suna ta zuba da ka kaddara mana badma mu sauka jada ata kai ce muna zauna airport kirjan muna ta pat pat an ce an rufe jada muna zauna airport kirjan muna ta pat pat an ce an rufe jada dare dalatai ni muna ta jiran zamani sai ga jirgi daga jidda kirgin na indonosi ya ne babu kiyasi sunan sama garuda Bajaga, jirgin na indonosi ya ne babu kiyasi sunan sama garuda wannan jirgi akwai kyau dan kujerin ciki da na hau sun fi na mota honda kira sabon bo sabon sai ka gani ma abun za ka san babu bulanda ka kaddara mana badma mu sauka jada mana batuwa mu sauka jada sa'ada na shige shi jirgin sa'ada na shige shi na yajiyar numfashi gami da ta hamida kusa su bayi jirgin namu ya tashi daga Kano ya nufi jidda Allah ka kada mana baduma mu sauka jidda can kusa su bayi jirgin namu ya tashi daga Kano ya nufi jidda jirgin ya kama hanya awa mu jirgin ya kama hanya awa wadda muna tafiya da minti 26 Allah ka kaddara mana baduwa mu sauka jada Allah ka kaddara mana baduwa mu sauka jada
kwaje daga sau karamu ba kwaje daga sau karamu wane da haki ya aka kai mu sekere na roma ajeda aga da do baka amu dan meyo a cikin mu da mai kwaya ko da atakaice agada duba kayanmu wai dayewa cikinmu da mai kwaya ko da yawwa domin ku gane kowane gari guda ne filin jirgin jidda domin ku gane wani gari guda ne filin jirgin jidda an rufe shi daga da tanti tantin bere biyuti a jikinsa babu huda she daga da tanti tantin bere biyuti a jikinsa babu huda kasa ta ila aka sanya daga ni babu tambaya da dukiya a jidda sana cikin ta ba kazanta ana wanwanke ta yan manjana a maida ya Allah ka kaddara mana banuwa mu sauka jidda da wata mota wacce dukkanin kazanta tana wanke ta tafidda ka kaddara mana baduma mu sauka jidda jaga ko da zance karance ga ko da zance bara ko manzar ce bayanin birnin jidda zanyi bayanin gimbrib mun je mu babu sharifa a cikin birnin jidda zan yi bayanin gimbarif na je mu babu sharifa a cikin birnin jidda gidan asan babule su suka yi mana lale dan kaunar mahmuda gidan asan babule su suka yi mana lale dan kaunar mahmuda ya sanya na ganinmu kamar ya haɗe mu da shi da ƴan shahada ya Allah ka kaddara mana baduwa mu sauka jidda Allah ka kaddara mana baduwa mu sauka jidda to zan faɗi wasu ayyuka waɗanda babu shakka wajibi a yi su jidda to a jidda ne yake sa harami ya yi niyyar sa wanda duk ya zo ibada
na farko ajidane yake sa harami ya daurani ya rasa wanda duk ya zo ibada la ga kadara man badma sauka jeda ma'ana ta anan za ka yi wanka ka daura manka sanan ka yi niyarka haji kogwa umarar ka ka shiga maka ka yi ta ibada ka kadara man badma rabbi allah kadara man badwa rabbi allah Allah ka kaida kan muslimi harami makka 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 bismillah ar-rahman ar-rahim sarki na bara wa kata Allah da sunanka Allah ka kaida kan muslimi harami makka Bismillahirrahmanirrahim sarki na bara wa kata Allah da sunanka Allah ka kaida kan muslimi harami makka ya zargin sarakuna Allah buwai ka kara salati bum biyayyan bayanka Allah ka kaida kan muslimi Ya zargin sarakuna Allah buwai ka kara salati bum biyayyan bayanka Allah ka kaida kan muslimi harami makka Allah ka kaida kan muslimi harami makka Allah ka kaida kan muslimi harami makka Dala inai da matan sada da sabi Dala inai da matan sada da kusabai Hada ya yangi dansa da shibun na iduka Ya Allah ka ban basira zara wake amma wake zara shikam birnin makka Allah ka kaida kan muslimi harami makka Allah ka kaida kan muslimi harami makka Allah ka kaida kan muslimi harami makka Ya Allah ka ban basira zara wake amma wake zara shikam birnin makka Allah ka kaida kan muslimi harami makka Nuna iran marjabobin wannan birni a wannan waka an gayawa bayanka Allah ka kaida kan muslimi harami makka Allah ka kaida kan muslimi harami makka
ngarenaida Allah ka kai wanda yake da cikin maka Allah ka kai ne kamar ya rani Ana roko warga waka ngarenaida Allah ka kai wanda yake da birnin makka Allah ka kai ne kamar jirgiya Allah ka kai kai har Allah ka kai ne kamar jirgiya rabi makka Ya yawa na musulmi salamu alaiki Ya yawa na musulmi albashirinku babar ne a duniya wanda ya kai makka Allah ka kai ne kamar jirgiya rabi makka Ya yawa na musulmi albashirinku babar ne a duniya wanda ya kai makka Allah ka kai ne kamar jirgiya rabi makka Egon arziki ko kwa useli ko ko magani ko tarihi ba kamar barnan makka Allah ka kai ne kamar jirgiya rabi makka Allah ka kai ne kamar musulmi harami makka Allah ka kai ne kamar musulmi harami makka bara bado maratabo bin wannan ki bara bado maratabo bin kadan ko jisu domin martabo ban san fice an bada duka Allah ka kai ne kamar jirgi harami makka harami makka Allah ka kai ne kamar jirgi harami Bara ambado maratabo bin barnan ku jesu domin martabo bin san fice an bada duka Allah ka kai ne kamar jirgi harami makka ana barko shine masda fadan abdullahi an haife shi ne adam abdullahi an haife shi ne a tsakiyar barnan Allah ka kai ne kamar jirgi harami makka
harami Allah ubangiji ya ajish chikam makka Allah ubangiji ya ajish chikam makka Sanam kumaka juba na jambay jil harami Allah ubangiji ya ajish chikam makka Allah Allah
nara kwani kagama mbasira batam madina zaino ama gore ziyara Amar
Da ba
Para o Munayara
Thank you.
kai shi garin Madina dan albarkacin na Rasulullahi mu kuma da muka ci Allah ya kai mu